rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah a ci gaba da kawo muku mujarraban tasarifai da muke yi don fita daga cikin tsanani ko yanayi ko halin da ake ciki. To insha Allah ga hatimin kanzin hantamu ga waɗanda suke bugun ƙasa. Don wannan takarda ce ta gida ta gado, ga ta nan da ƙyar Allah ya nufin da rabon za mu gano ta, kuma alhamdulillah mun yi aiki da ita kuma mun ci gajiyar ta. Amma ba wai takarda ce da zaka kira ni ko wani abu akan zo a yi maka ba, a'a takarda ce da za a bi maka filla filla dalla dalla yadda kai ma zaka sanya ake yin abun. Domin gaskiya lokaci ya zo na ya kamata dukkanin mu ƴan uwa almajirai a je a yi sana'a, mu san sana'a, a koyi sana'a, domin da sana'a ne ilimi zai tsira, mutunci zai tsira, daraja za ta tsira. To insha Allah ga duk wanda ya zama na matsalolin shi akan jari ne, to in Allah yadda ni kuma na ɗau wannan ɗin insha Allah a ɗan wannan lokacin Allah yadda kafin nan zuwa azumi bi iznillahi ta'ala duk masu neman jari tsakani da Allah, ba wai ɗan neman jaye ba, to in Allah yadda za mu sa sirrin da insha Allahu jari zai samu a hannunsu. Masu yunkurin su mallaki gida Allah zai mallaka musu, wadda matsalolinsa akan mota ne bi iznillahi ta'ala Allah zai kawo musu kuɗin da za su yi sai wannan motar. To shi wannan sirri ne na kanzi na hantamu, don wannan shine hatimin da za ku ji malamai da dama suna magana fefan hantamu, wadda in mutum ya buga ya ɗora wannan akan shi, ya ɗora buzu akan shi, duk lokacin da ya bismillahir rahmanir rahim kun fekun ko bismillahi Allahu Ahmadu, zai dinga ɗaga buzun nan yana ɗaukar kuɗi. Ko kuma duk lokacin da ya tafi da buzun daji ya kifa a gidan tururuwa, ya ja la ilaha illallah 1116 nan da 160 da 1111 nan take insha Allah duk abin da yake so na dukiya ya zama na an samu ya fita. To insha Allah wannan shine hatimin, kuma gashi nan insha Allah na gida ne mun fito da shi, kuma za mu yi bayani dalla dalla akan shi har guda uku. To da farko insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ba ya sanya hantamu, kowa ya riga ya santa babu turare. Dan in wani ma ya zo maka da wani magana akan turare, dan mun fito da irin gwarzayen waɗannan sirrukan ne akan wani da muka samu yawan complain da ƙorafe akan shi, da ake kira wai da Shehu Arabi. Ba mu so kama suna ba, amma abin ne ya zo ofis ɗina, complain ɗin ya yi yawa, kuma na yi yunƙurin kare al'amuran shi, sai ya zama na abubuwan sun yi yawa. To shi yasa muka fito da wannan sirrukan na iyaye da kakanni, domin kai ma ka san yaya ake abin. Insha Allah ana samun rago za a yanka ranar litini. Idan aka yanka shi ranar litini insha Allah za a gasa, za a raba sadaka. Idan aka raba sadakan nan ranar da za a yi ya danganta da irin yawan kuɗin da kake so ka dinga cirewa. In kuɗi daga naira miliyan 1 ne zuwa miliyan 10, za a iya jawo ka 11. Idan kuɗi daga miliyan 10 ne zuwa 100, za a karanta izawaka kafa 111. Idan kuɗi daga nan ne, daga miliyan 100 ne zuwa har abin da Allah ya sawwaka, abin da Allah ya nufa, to za a karanta izawaka daga 1 zuwa 1111 a ranar Juma'a. To idan an yi wannan lazumin an gama insha Allah, shi wannan hatimi za a buga shi a jikin buzun ragon. Idan aka buga a jikin buzun ragon insha Allah, to za a tafi da shi, idan ragon ake cirewa, idan shi idan aka cire za a je a ɗora wannan hatimin, wannan buzun akan, za a zana wannan hatimin a gidan tururuwa. Amma fa wannan ba sirri ne na mutumin da yake da shakku ko tsoro ba. Idan ya buga shi insha Allah, to zai je ya ɗora wannan hatimin da ranar Lahadi, ko da daddare zai ɗora wannan buzun akan gidan tururuwa. Idan ya ɗora shi akan gidan tururuwa, zai lazumin la ilaha illallah 1111. Kana cikin wannan lazumin burum zaka ji ka fara lotsawa. Da zarar ka ji ya fara lotsawa, sai kai maza ka sauka, ka miƙe tsaye, ka ci gaba da hatimin shi wannan lazumi, kana zagaye wannan gidan tururuwar. Bi iznillahi ta'ala ba za ka yi wannan 1111 ba, duk abin da kake muradi na duniya na dukiya sai ka ebe shi a cikin wannan gidan tururuwar. Insha Allah daga nan za ka ebo shi, sai ka dawo da shi gida, ko nawa ne. Dan Allah duk wanda yake inkarin wani abu, amma kafin a ɗora ɗin akan gidan tururuwar za a buga hantamu tukun sai ta fita.
idan ta fita sai a yi istighfari da hailala da salati sai a ɗora wannan buzun sai a zauna a yi wannan lazumin. Wannan mujarrabin sirri ne na tasarifi insha Allah, kanzi ne na buɗewar ƙasa a cire abin da ake so. Sannan hanya ta biyu da ake yi na hantamu, bugu na wanda ake na gindin tsamiya. Shi kuma bugun nan ba wani abu ake samu a kan shi ba, wanda yake so ya ɗauki waya handset, ko yake so Allah ya mallaka mishi mota, ko dai ya samu motar a gindin tsamiyar da zai aikin, ko kuma Allah ya kawo wani mutum ya ajiye mishi kuɗin da zai sai motar a ɗakinsa, ko kuma Allah ya nufa ya ga wannan kuɗin a akawun number ɗin shi, ko kuma Allah ya sa wannan kuɗin ba zai baro tushen tsamiyar ba sai ya taho da yi hand to hand, ko kuma a bashi mukullin motar da yake so ya mallaka, ko waya ko mashin, a wannan tushen tsamiyar in ya zo gida kuma ya ganshi a ƙofar gidansa. To insha Allah idan mutum yana so zai aiwatar da wannan aiki, ana samun tular gidan yanyawa, za a cakuɗa ta da turare mai kyau na Nuru Muhammad, domin kowa ya sani aikin da ya shafi hantamu da turaren Nuru Muhammad ake yin shi. Idan mutum ya cakuɗa, mutum zai je shi zai buga juma'a, idan ta fita a saman juma'ar zai buga hantamu. Idan ya fita ya hantamun, mutum zai zuba wananin wasabu, sai mutum ya buge shi da hudu. Idan ya buge shi da hudu, nan ma shi ma yana fita la ilaha illallah. Idan ya fita la ilaha illallah nan, to sai mutum ya buga wannan hatimin akan wannan la ilaha illallah. Idan ka buga shi akan la ilaha hatimin nan akan la ilaha illallah nan, to insha Allah daga nan sai mutum ya zo ya zana wannan hatimin akai. Idan ya zo ya zana hatimin nan akan wannan hantamin, to insha Allah daga nan a tsakiyar hatimin nan ake ɗora abin da kake muradi. Idan mota kake bukata, Benz ko ma wace kala ne, ko wani irin nau'i ne na mota, to zaka ɗora plugin motar akan wannan hatimin. Idan mashin kake bukata, zaka ɗora plugin mashin ko wani irin kala kake so a duniyan nan, ko da babu shi a cikin wannan ƙasa tamu, to zaka ɗora akai. Idan kuma abin da kake bukata waya ne, in kana da kwalin ka ɗora, in baka da kwalin da Allah ka rubuta sunanta ko code ɗinta. Haka idan kwamfuta, shi wannan sirri ne na abin da ya shafi technology. Duk abin da ya shafi technology, in dai wannan abin kake so, bi iznillahi ta'ala ba za ka taso babu abin ba, wannan rana ba za ta wuce ba ka samu wannan abin ba, kowane irin abu ne. Idan ko mutum ya ce ya yi wannan abin kuma ya yi shi yadda muka faɗa bai samu wannan abin ba, to abin da malam ya ce ko a duniya ko a lahira ya yi alkawarin zai baka wannan abin. Don haka da Allah, wannan sirri mujarrabi ne, kuma sirri ne muka zo muku da shi. Wannan shine hatimin da ake magana na hantamu. To daga nan insha Allah sai mutum ya juya zai yi lazumin la ilaha illallah la ilaha illallah, ana yin shi 1111. Da ka ji ganyen tsamiyar nan ya fara karkadowa da yawa yana zubo maka, to ka tashi ka fita inuwar tsamiyar, masu abin za su sauka, masu gurin za su sauka, sai ka dan sauka gefe. Idan ka sauka gefe sai ka ƙarasa lazumin Allah, da ko dai ka samu kuɗin a tushen tsamiyar, ko ka samu mukullin, ko inda kake wannan lazumin ya fashe ya buɗe ka ebi kuɗi a gurin. Wallahi ba za a dawo babu ɗayan biyun wannan abun ba. Wannan sirrin mujarrabi ne. Hatimin nan iya ƙoƙuwar abinka almajiri, ɗan uwa almajiri, yana da wahala ina ganin in ka taɓa ganin irin wannan hatimin na hantamu. To insha Allah wannan sirri ne da muke kawo muku, kuma muna kawo su ne domin ku gwada, ku jarraba, don yi mana addu'a da shi malam da ya bar waɗannan takardu insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081-300-10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria mai dubin asararu. Sannan sirri na biyu, sirri ne da ake yin bugun hantamu. Sirri ne da ake yin bugun hantamu. Sirri ne da ake yin bugun hantamu, wanda ake amfani da turaren kiko da mai bunsuru. Ana haɗa su ne guri guda ɗaya. Idan aka haɗa su guri guda ɗaya, ana samun ƙasa mai tsafta na kogi. Wannan sirri ne na bugu na jar zaiba. Ga wanda suke yawan kira, sirri ne da ake aikin jar zaiba da shi, ko aikin makuri, ko aikin farar zaiba,
ko kaucin gora, dukkaninsu wanda mutum yake da shi daga ciki insha Allahu to sirri ne da ake wannan aikin da shi. Duk wanda yake da wannan da Allah ya tafi gidan tururuwa, ba wai maganar in ka ji ana maganar ka zo da zai ba wacce bata hau inji ba, to ɗayan biyu, ko dai wanda zai maka aiki yana so ya cutar da kai, ko kuma yana da buƙatar ka kawo masa original ɗin zaiba ya sayar ma masu wankin gwal. Mu da abin da za mu yi face to face ne, ma'ana open muke abu, domin mu abin da muke fata kowa ya iya, ba mu fatan mu ka zo a yi maka ba, saboda al'amuran ya zo yanzu in ba mu yi ƙoƙari mun yage ƙayar da take cikin mu almajirai ba, to abubuwa da dama a tattare da mu ba za su samu ba. To don haka ga abubuwa muna fitar muku tsakani da Allah, kuma wanda duk ya san wani almajiri da yake cikin ƙangi ko damuwa, da Allah mun bashi dama ya tura masa sirrin mu ga duk wanda yake so, wanda kuma ya bai da buƙatar sirrin ba sai ka tura mishi kaya wannan ɗin shi ba, amma mun sani ko mahaifin shi yake raye ba zai bashi abin da zamu bashi ba wallahi. Domin alhamdulillah ba alfahari ba magana wai ɗaki ɗaya ba, ɗakuna na asararu insha Allahu lafaharan su ne abin da muka abin nan. Duk wani sirri da zaka ɗaga ko kai kuri ko kai magana akan shi, abu ne mai wahalar yiwa, daidai bakin gwargwado Allah ya sanar da mu ilmul asrar, kuma kowane fanni na ice, na gari, na sassaƙe, na hayaƙi, na menene, to insha Allahu idan ka je ka buga wannan hatimi, shi wannan hatimi da kuke ganin shi ana samun irin loton nan ne inda yake siraɗi, wasu suna ce mishi loto, dai kowa ya riga an faɗa an gama, to ciki ake shiga aje a buga wannan hatimi. Idan mutum yana da tunanin kada loton nan ya faɗo, ana tsaya a gaban loton a karanta bara'atun minallahi aya 5, to sai mutum ya shiga bi iznillahi ta'ala. Duk gurin da ya kusa ya ruza ka karanta wannan abu, in zaka shekara 1000 a cikin gurin wallahi ba zai faɗa ba. To sai ka baza wannan ƙasar gidan tururuwa da yashin nan, sai ka sa wannan turare, sai ka ɗan bar gurin a tsakiyar nan ake ɗiga zaibar, sai ka sa samfur ɗin kuɗin da kake so. Idan ka sa samfur ɗin kuɗin da kake so insha Allah daga nan za ka rufe shi da farin, za ka rufe da ƙwarya, za ka rufe da farin ƙyalle insha Allah. Za a ja la ilaha illallah ake ja 1111, to ko za ka ga ƙudura da buwaya da Allah yake albarkacin la ilaha illallahu. Bi iznillahi ta'ala ba za ka dawo ba sai ka cimma adadin wannan kuɗin da kake so, na naira ko na euro ko na sefa ko na pounds ko ma wani irin nau'in kuɗi ne. Kuma dukkanin wannan kuɗi da shi, wannan hatimi da shi ne ake gyaran kuɗi. Kowa ya riga ya sani dama gyara da ya shafi kuɗi, ko shi wancan buzu da muka yi magana a kan shi shine wanda idan ana neman wani guri da aka yi ajiya na gwal ko na zinare ko na wani abu, to hatimin da shine ake tafiya. Duk inda kaga ka haska wannan hatimin ya ne maka haske kamar madubi, to kowace irin ajiya ta duniya ne, ko binni ko menene, ko ajiya irin na iyaye da kakanni, to anan aka ajiye shi. Don haka wannan hatimi ne mai matukar amfani da alkhairin da ya kamata kowa ya kula da shi, ya adama. Hatimi ne na hantamu, kuma ko shi wannan da za a yin sai an buga hantamin dukkanin su ya fita, sannan sai a buga wannan wananin wasabu a dake ta da 4. Insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria.